Dan majalisar mu ne mai wakiltar dawakin kudu da warawa shine dan majalisar mu guda ɗaya tilo da yake shiga cikin al'ummarsa domin ya saurari ƙorafe su. Shi dan majalisar da ya kama da ci gaba, ya kama da titina, ya kama da bohol, ya kama da transformomi duk gasu nan. To alhamdulillah sai godiya. Dole ne mu saka alheri da alheri don mu je mu mai bangajiya ko mu ƙara ga mai ƙorafen mu don ya mana maganin su. Sake nan ya zo ya sunansa ne, ya sunansa. Honorable Mustapha Bala Dawaki. Mai gidan ruwa. Da gidan ruwa? Da gidan ruwa. Ina da ina. Me gidan ruwa? Wallahi ya zo. Barka da kai. Mustapha Bala, lale